gamsu ni dai a soki ɗaya na riƙa ba misalin sa kuma ba kimin mota. Ni na ji na gamsu shi dai so halitta ne ya kan shiga zuciya yi gini kwaye zaune dukan mayin so yana shaida maka hone doni akan ki komai in nayi amin uzuri da ke na aminta a so na saka a cikin zuciyata sankiya da amini har ya sa zuci ta yi maganta ni idan ba ke sani to za na kadaita na ji na gamsu a soyayya ke ce madafata. Na tsani dai in na faɗa miki yadda nake jinki a cikin zuciya na san kin san zafi na wuta da ta yi tuya ni ma hakanan ne nake jinki domin soyayya to ni dai kin ga dafi na san ki zafi wane ne na ɗan kunama. Kauna na shaida kin ga ake yin soyayya tuni dai da ke ce zan yi tarayya na faɗa miki ni dai san ki yakan san nutsuwa ni kawai sai ki rike ni ki zamo min garkuwa ba biki ni a so zan shiga ɗimbin damuwa ni tunani na ko bacci ko a farke ke ce da ma za ki gane yanda nake ta sanki a zuciyata to da kin tausaya min kuma kin yi min gata domin ke kaɗai ce wadda nake ta kauna a rayuwata a raina na ji na gamsu da soyayyar ki hakika ba wadda zan yi wasu bayan ke. Boy on the mix.